Jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da kowa daidai wannan lokacin. Yau bidiyon da zan muku ne akan yadda za ku shirya gangunan Hausa a cikin FS Studio Mobile. Kafin na fara wannan bidiyon wani basu downloading din samples din wanda zan yi amfani da su yanzu a cikin wannan bidiyon. Za su iya duba cikin wannan channel din sai su yi downloading din su. Da farko idan kuna son ku shirya gangunan kidan Hausa za ku taɓa wannan plus din kamar haka. Idan ya bude kamar haka sai ku taɓi nan wurin gashi nan za ku ga wani aro a jiki. Idan ku taɓe shi zai bude muku kamar haka. Bayan ya bude za ku ga ya nuno muku wurin da za ku shirya gangunaye. To idan ku tashi za ku shirya gangunaye a nan wurin ku shirya su misali kamar haka. Za ku ga babu dama a ce idan kuna son ku sashi a tsakankanin misali nan gashi nan step ne guda hudu, daya biyu uku hudu, sai daya biyu sai a zo kan bit guda daya, ga bit nan daya biyu uku, bit guda hudu, in aje karshen bit guda hudu gashi nan ya koma bas guda daya. To idan kuna son misali ku sashi a tsakankanin step din nan ne, duk wani ganguna idan kuna son ku shirya shi dole yana buƙatar a ce an sa shi a tsakankanin wannan bit, wannan zai kasa step din nan ne. Idan kuna son ku sa shi a tsakankanin wannan step din, yanda za ku yi shine nan sai ku fito baya. Idan ku fito baya sai ku taɓi kan drum din, idan ku danne shi kamar haka, idan ku danne shi zai nuno muku zaɓuka kamar haka. To sai ku shiga gashi nan za ku ga an sa add note tracks. Idan ku taɓa add note tracks za ku ga gashi nan ya ƙara buɗe wani kamar track ɗin a ƙasa kenan. To idan ku yi clip gashi nan za ku ga wani ya ƙara fitowa, to sai ku taɓe shi. To misali yanzu idan na shirya a nan wurin kun ga za su iya motsawa tsakanin kowane step kenan ko. Misali idan wannan za a sa shi a iya step ne, step, to shi kuma wannan za a iya sa shi a tsakankanin kowane step, za a iya jan shi ko ina mutum yake so ya sa shi. Misali idan akwai wasu kiɗoɗin da idan za a haɗa dole yana da buƙatar a ce ba a kan step za a sa su ba. Misali ina son na jera su ne nan da yawa a wuri ɗaya, to ba zai yiwu ba, dole sai dai in sa su a step da yawa domin abin ya yi wannan. To amma idan a nan wurin ne a note zan iya sa su, misali na shirya su, idan ya zo nan wurin zai yi su da yawa. Misali gashi na abin ya zama da yawa a wurin kenan, kuma zan iya rage musu tsayi kamar haka, kuma na motsa su duk inda nake so. Kun ga bambanci kenan. Idan bayan kun ɗauko shi gaba ɗaya za ku iya goge wannan, kuna goge shi, to shi kuma wannan wancan zai gudu, sai shi kuma wannan ya tsaya. Kun ga kenan drum ɗin ya zama wannan kenan a wurin gaba ɗaya. Za ku iya motsa shi duk yanda kuke so. Bara yanzu na shirya su sai ku ji bambanci.
Na gode da kallon wannan bidiyon, da fatan kun fahimci yadda na yi wayannan abubuwa. Bana ba su yi subscribing ba, su taimaka su yi subscribing domin samun sababbin bidiyon da muka yi.